maganar da nake maka wannan January August din da ya kama on the 15 August za mu fara shiga cikin sabon gari kame. Haka me zami duk yan fim din da muka je muka ganta a gurin badala za mu dauke ta ko mu ba hizba ita ko mu ba police ita ko mu ba waye sai an hukunta ta hukuncin da ya kamata tunda mun haɗa kai da gwamnati. Lungu da sako za mu shiga ba zancen badala ba zancen zuwa yan fim su je su tare a hotel. Duk hotel da ka gani har da yan karota sai mun haɗa kai har su sai mun nemi spot ɗin su akan wannan kungiyar domin duk mun dakale wa'annan abubuwan da ake yi a ce yan fim. In an je hotel an yi rigima sai a ce yan fim ne aka ba su ɗaki yan iska to ina dalili. Har na gama fim ban taba sanin ina joint take in je in zauna ko irin kawa da take a ce kana da kawa tana da irin shago ana taruwa a hira ban san irin wannan ba. Tunda aka kafa a kafan nan zaka kalla kowa ya shiga hankalinsa. Ai duk sun fara shiga hankalinsu saboda sun san abun ba da wasa muke yi ba. Gaskiya daga ƙarshe ma yanzu fa idan jaruma za ta shiga fim sai tana da rijista a kafa. Sababbin yara da suke shigowa industry da zaka ga suna yin wasu abubuwan banza irin su shaye-shaye a ce joint an ga fim a ce nan gurin iskanci an ga fim a ce an ga fim a TikTok ta yi kaza yan fim sun yi kaza to shine abubuwan suke mana ciwo. To amma dai bangaren raye-raye da wane ne inda yake fim ce duk wannan yana cikin constitution din mun dakile shi da wani shirme da wani fada a TikTok da wani habaici da wani cin mutuncin juna duk mun riga mun dakile wannan muna nan akan bakar mu. In kika so daya za a ladabtar da ke, in kika so biyu za a dakatar da ke, idan kika so uku kuma za a kore ki daga masana'antar gaba daya sai dai ki je ki canja sana'a. Dandalin Kannywood zai dinga zuwar muku a dukkanin ranar Asabar da misalin karfe 9 na dare.